tukunyan mayo Musa jikan duna da tukunyan mayo mai yalwan shandan ne da tukunyan mayo rike kaga dodon mayo kaga dodon aljan kaga dodon mayo dodo masu karya da tukunyan mayo dodo masu karya da tukunyan mayo ga dan asali nan maye dan maye jikan maye ne kaga sarkin mayo su rike tukun ba sha bane ba kowa za mu shi bayani yanzu zai zama saki shi wanda suke so a guda shi da kuma gaskiya ina ga shi din ne gomba bai dace saboda gyaran aiki tamburawa ne ai tambarin wanda mazan saboda wai kawai mai angon ne kar da shi kar a buga shi za ki rike maganin haka ai matan ma akwai shugaba ko babu akwai shugaba mata a ta zaune ba lafiya ne ba lafiya amma matsayin ki na shugaba bari nuna miki za ki rike maganin nan ki ce ina maitanci a unguwan nan wannan magani ya fallashe ni a cikin yan uwane na a cikin garin nan za ki huda bakin ledan za ki zuba a bakin ki ba sha bane kurkura baki ne kar ka haɗiye kar ka zubar sai mun ce a zubar yana yin minti 7 ne idan kana yi zai ɗaga kai buga da ƙasa da ka gan shi ƙaramin nan ba zai barka ba za ku yi kokowa da shi sosai idan ina maitanci wannan magani ya nuna ne a unguwan nan kowa ya gani za ka huda bakin ledan za ka zuba gaba ɗaya ba sha ba ne ba kurkura baki ne idan kana maitanci wallahi kun dinga kokowa da shi kamar kana yi da babban mutum haka ake yi kowa zai faɗa idan ina maitanci a unguwan nan wannan magani ya sai ku dinga dan tuna musu ku faɗa musu yanda ya faɗa za ka huda bakin ledan za ka zuba a bakinka ya gama zan sake kurkura baki ne ba yawwa idan ina maitanci wannan magani za ka huda bakin ledan za ka zuba gaba ɗaya kar ka rage kar ka zubar sai mun ce a zubar kar ka haɗa kowa zai faɗa haka kuna ji abin da na faɗa kowa ya gane abin da nake nufi idan baka gane ba ka yi tambaya za ka huda bakin ledan ka zuba maganin a bakin ka kurkura baki ne ba sha bane ba kar ka zubar sai mun ce a zubar yawwa za ka faɗa ka ce idan ina maitanci a unguwan nan wannan magani ya fallashe ni ba sha bane kurkura baki ne sai mun ce a zubar tukunna a zubar da asa baki ne kawai ce ina maita wannan magani ya tona mun asiri kurkure baki ake yi ba haɗiye shi ake yi ba za ki dinga kurkure bakinki kina motsa shi a baki yanda ake kenan kamin yi epo to yi kwal yi gende no a hen hom gen to en la pele to shin big ni an la dak ye nu ne puk gen ni pele shen dak ye nu ne no kamin de yi hel pui o kwa bi hel de yeli de linin pui kuma la linin pui ba ho to yin dal ba ko ma yin perba donc yi vola pui tini yi vol pui ni yi ho medium ni sebla kwa la pi per kamin de per
Saya dulu dari ini saya dalam saya perba. Dia bola pelati di bay home. Zuba duka. Ya dip. Saya dalam. Duka za a zuba ba ragewa. Waya. To karba leda. Ci gaba da yi. Kowa ya yi. Sa ku perba. Sa ku rike ba ku. Oh hel. Saya perba. Zamu dia langgo. Yes. za mu kawo ma abin da aka yi gani shi ma zai kai gaba ya a gani haka ake sake ta maganin yana sa kokowa ɗaya ma wurin tana gaba ku bi mana layi ku duba gyara ne mai anguwa anguwan ka zai gyaru za a zauna lafiya ku biya hankali ku bi layi ka tsaya shi sai ka sa ido Kenan kuka.
Kasa kai. Ai da kin bari yau sun gani ta kasa. Ya yi ciyama. Kalun jaffa. Gari nan. Zubar da naki. Zubar. Zubar. Wannan ta zubar da naka haka. To ka sa kowa ya zubar su gari can. Bola daga fuka kuno. Bola daga fuka. Ku za ka taɗe ba. Abun ba wani koyayye bane ba. A fili yake yi. Gan na wannan. Za ku gan na wannan. Da kauri mara ka gan shi. Ai ina zuba gansa. Za ku iya zuwa da nan. Za ki iya zuwa da nan. Bolar gua bimu. Seorang maza. Bolar gua bimu. Barang diam deh. Não, eu vou lá, você. Vamos lá. Ga wani leda can. Ali.
Na duba lokacin ko. Saura minti biyu ko? Time sun ne ya kare. Time ya kare ai. Ya cakar ne ya cika kawai. Kenan ya cika. Kai me ka faɗa? Shi ne ba ka giya. Ba shafe ba shafe tare da shi ba. To zai maka sharri ne? Allah sharri ne. Sharri ne kan da Allah. Amma shi ka tabbatar da shi ya baka? Mun da shafe da bara shi kan gidan shi. Bana komai ba. Bai ce ma wani ba sai kai. Ya bai ce wani ne ba. Ba shafe. Ya bai ce ba ba. Ba shafe da shi. Gaskiya sakani Allah. Wannan ya faɗi gaskiya ga wanda ya bashi. Ba shafe ba mu shafe tare da shi ba. Ko giya ma ba mu tura ka misali ya ba. Idan yamma sai zo na bakin kofar da kawo irin namu na doka na mu wai don musulmin. Ba a gida ne. Kada fita ko wani ne ba kan da Allah. Gaban ku ne. Na resko da kuka nan ba na. Ba shafe da shi. Ba mu shafe tare da shi. Ba mu gaisa mara tare da shi. Ato. Ba shafe ba. Ana ba shafe ba. Abu su bin tare ko muna shafe tare da shi. Kai ka shafa mini, kai ka shafa mini. Ba bari da ni. Allah ka saka kan da Allah. Ai raba ka da shi. Allah kara shi ko. Oga. Ba rayin da yana fada domin na shan kunu da tare da shi gaskiya kariya ne. Shi abin da ya dame shi bai yarda shi ya bashi. Gaskiya ban sha kunu da amma yana da shi amma bai yarda shi ya bashi ba. Sai ko shine ya shafe da shi ba zai sani ba. Za a fitar da kai. Gaskiya da Allah. Ai gana da shi da wannan sha kunu da shi na amma a gaban ku. Kafa ba lafiya ba ba. Keri ne so ya kula ma. Ai ko ina suna musu. Haka su Yawwa gaskiya ne wannan
kai gaskiya amma go wano wani kai to bina bi da me abi da damba amma ba shi gwan bunu ko shi da ko luwa da ke ne kai da kai mutum yake mutuwa da shi yangon kan la ba shi kai yangon na a kuskure da mutum ya kuskure ma To, ya san ai sarki ba shi ɗaya bane ko? Dole akwai su makarabinsa ko ba gaskiya bane? Magoyan baya na sun ce a ci gaba da aiki. kai ma ka amince To, amincewa na bari in san ce ban amince ba. shine muke so kawai Na amince, ni ma zan faɗa mu na gaba da cewa ga abin da ke akwai amma na amince. to shine gaskiya mu Yawwa, kaga a yi shi a haske ba. Sosai. gode maka Ko ba gaskiya bane? gode maka matasa yau a'a ku tsaya yau din da mataimakin yau ciyaman ku zo ka bashi a matsayin na mai anguwa idan ina mai tanci anguwan nan wannan magani ya fara lausi ne na zaka huda bakin ledan zaka zuba a baki kurkura baki zubar a zubar kai zaka fara kafin youth chairman yayi sai saura su ci gaba da yi kaga mun gama da ku kenan sai mu shiga matasa youth chairman zan ce zaka ce in mai anguwa yayi idan ina mai tanci wannan magani a matsayin na shugaban samari wannan magani ya kallace ni idan mai anguwa yayi zaka yi tukunna mataimakin ka yayi kowa sai mun bashi dama yayi sai sakatare kai To, ni na wa John. Ni zan sha wannan magani inda ina maitan shi a cikin garin. dan fito ka Allah ya tona mu asiri. saboda itace yawa shikenan yayi Sai youth. ana leda to ci gaba youth ni ne youth chairman ana leda idan na taba na kashe wani a asaki ko na ki bacci a kofan wani a asaki bari wannan magani ya nuna ne a gaban kowa da kowa to ni ne mataimakin shi idan na mummunan abu a garin nan maganin nan ya falace ni ai na so in kama mataimaki na samu kudi a wuri to sai wani ne sai sakatare Ni ne sakatare ana wa. deputy secretary Idan ina yin wani abu. ko deputy shi Bari wannan ina deputy gashi nan fito deputy ai ba za ka tsaya ba kai za ka tsaya ne ai masu anguwa masu gari su ne idon ka faɗa kai ma shikenan baya Sai ga kurkure baki. kurkure baki ne inda ni da ina yi wannan magani ne falashe ni kai ma haka kuma duka tama shi da hali tun yan shi ne an wannan ga daman da da ya buru ni ko nan da nan taba ma Allah kai nuna mu ya da dal mu Waye shanyi? wai ya je ta yi Baki. kurkure a kurkure kurkure Ta kurkure a kurkure a kurkure ci gaba da yi muna kallo shi da har ya fita daga cikin su shi an zo ba da wayancin gaba ɗaya sai abun nan ba.
ci gaba ci gaba wani sun zo sai ka zo a ci gaba an ci gaba yawwa baba Allah ya sa ya kaka biyar hey ka zubar ka gaji ka zubar ko akwai wahala ya yi yawa yawwa yangwa ba komai ba su jin komai zo mana zo gaban sarki mana zo gaban sarki mana zo a'a ba sai ka cire takalmi zo gaban shi zo na wurin je ku yi na matasa ka ji wani abu kuma ku yi layi ka ga zufa a nan ka gani amai zai zo duka ku sallamu matasan nan yawwa kar ka cire mai kenan dole ka bari samu kudi a kai yawwa zauna sosai an bani yaji ka zauna an bani ajiya a giya aka baka ajiya ne ka bani to shikenan ya karye yau waya giya aka bashi ya sha giya aka bashi mai tantin kaji ko ajiya ne ka aka to ai ya kare za ka fitar maka za a cire duba waye baka giya su da yawa nan su da yawa suka baka a giya kai yanzu za ka iya nuna min guda ɗaya da ya baka giya ka san mutum da wannan shi ya baka giya kai amma ya ka mishi haka kai ya za ka ba shi a giya muna can kuru da kai ka tara kana bani giya gashi kuna yana jayayya da kai kai ne ka bani giya kai ne ka ba shi a giya da Allah kai ne ka bani ya to yanzu ya gashi yana faɗa cewa kai ne ka ba shi a giya shi ne ya baka ko shi ne bani giya shi ne ya baka a giya ba ba mu sha kuro tare da shi ba to kai da Allah ya ba za ka bar abin ka kai kadai ba sai ka bashi ya sha shi ne bani giya Allah ina ba shi Allah kare baka bashi ba kare kwana ta lafiya ya maka sharri ne ya kana mishi sharri kai kuma shi shi ne ya baka ba mu sha kuro tare da shi ba to Ya ci tare kuke sha. ba mu sha kuro tare da shi ya anguwa da ya ga gaskiya ka ga gaskiya fita wannan shine gyara anguwa ba wani abu ne mai tashi hankali wallahi na yi a cikin na sha da Allah na yi a gani gani ran mana an zo na lafiya wallahi kaga yanzu suna musu tsakaninsu Ali ku dan je can wancan wayancan su fara ku yi subscribing din YouTube channel namu sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora a YouTube channel namu mai tukunyar mayu TV gani ya kori ji.